masu bibiyar a wannan kafa ta Tech Aboki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da yawa mutane suna yin korafin cewa layuka na MTN ko Airtel ko wani layuka da suke amfani da shi na Najeriya suna ja musu kuɗi haka kawai kullum sai ga ana ja ma kuɗi ko duk sati ko duk wata. To a yanzu zan nuna muku yadda za ku dakatar da wannan ja muku kuɗi da ake na babu gaira babu dalili. Mafi yawanci za ka ga an ɗan nuno ma ɗan ƙaramin saƙo akan screen ɗinka, kana buɗewa za ka ga an nuno ma wani by mistake zai danna OK. Maimakon ka danna cancel, kana danna OK din nan to za su ja ma kuɗi ne gaskiya, za su shi ne yawanci abin da yake kawowa ake ja ma kuɗi. Ko kuma kawai in ka kira wani za ka ji an ce akwai kolaton, za a sako ma tallan kolaton ba tare da ka ankara ba, musamman masu amfani da Android. Ba tare da ka ankara ba kawai sai ka danna OK. To a nan kawai sai a shigar madaka da kolaton a dinga ja maka kuɗi. Bacin kolaton akwai abubuwa da suke news ne ko wasu abubuwa kamar games ko videos ko wasu abubuwa da yawa dai wanda suke jawowa ake cire maka kuɗi a layin ka ba tare da ka ba da izini ba. Su kamfani babu ruwansu, kana danna OK ko yaya to su gani suke kamar kai ka nema da kanka. To insha Allah yanzu abin da za ka yi kawai shine in ka shiga wajen dialer, wajen danna lambobin waya, yanda ake za ka sa lambobin waya ka kira, in ka shiga kamar haka dinnan sai ka rubuta *305 sai ka danna *305# layin ka na MTN. Bari mu fara yin misali da MTN. Misali sai kai calling a layin ka na MTN idan a shi ake cire maka kuɗin. Kun ga nan gashi nan sai suka ce see your current services, discover new services, see your pending services. To a nan idan kana da wani service da ake cire maka kuɗi a cikinsa sai ka danna number 1 ɗin nan. In dai ana cire maka kuɗi sai ka danna number 1, sai ka danna lamba 1 sai kai sending a nan. Idan kai sending gashi nan kun gani gashi nan a nan news akwai wasu labarai da ake turo min kullum suna cire min naira 10. Akwai abubuwan da za su dinga cire ma naira 50, wani naira 20, wani naira 10, ya danganta da irin abin da kai subscribe. To wannan 9 news din kullum suna turo min labarai ne kuma suna cire min naira 10 kullum a account dina. To in kana so ka fitar da shi sai ka danna number 1. Idan abubuwan da kake suka abin nan suna da yawa duk za ka gansu a nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Ni number 1 ne gashi nan, sai ka fitar sai ka shiga gashi nan suka ce unsubscribe plan option in auto renewal. To sai ka danna number 1 din nan da aka ce unsubscribe, sai ka danna 1 sai ka ƙara danna sending. In ka danna sending gashi nan suka ce ka yi confirming, sai ka danna proceed number 1 kenan. In ka danna number 1 sai ka ƙara sending. To a yanzu gashi nan suka ce your request is being processed, you receive confirmation SMS shortly. Yanzu dai na fitar da shi, za su turo min message cewa na yi successful, na fitar da shi. To layin Airtel kuma tunda layukan nan biyu yawanci sun muka fi amfani da su a Najeriya, shi ma layin Airtel *303 za ka danna, *305 kamar yadda wancan yake sai ka danna hash. To yanzu ga can na ji wani message ya shigo min da alama message din ne gashi nan suka ce you have unsubscribed from nan news. Sai suka ce we can wait to have you back, wasu na so ka ƙara dawowa kai subscribe. To yanzu shikenan sun daina cire min kuɗi a wannan bangaren, sannan sun daina turo min. Layin ka ne Airtel shi ma sai ka danna sai ka tura musu da wannan *305# din. Shi ma gashi nan suka ce start stop. In dai da akwai wani service da ake kiran ma kuɗi sai ka danna number 2 din nan shine stop. Sai ka danna number 2 ka danna ka tura za su nuna ma, suka ce kindly note there are no services active on your Airtel number. To da akwai zan gansu a nan. To saboda babu sai suka ce babu wani service da ake cire min kuɗi a layina na Airtel. Shi ma kamar yadda kai na MTN din can haka zaka in dai da akwai sai ka cire shi. Sannan hanya ta ƙarshe shine idan ka rasa yadda za ka yi wannan hanyar ka yi ba taima ba sai ka kira customer care. Lambobin da ake kiran customer care a kowane layi ne a Najeriya su ne 300 kawai su za ka kira. In dai ka kira wannan 300 din za su daga, za ka yi musu bayanin me da me ana jama kuɗi, za su duba maka sannan su cire maka. Shine wannan karshen wannan tutorial, da Allah a yi sharing da yan uwa su amfana. Idan kuna da tambaya ku yi mana a comment section sai mun haɗa a karo na gaba.